Taskar Vision kuke saurari daga nan gidajen rediyon Vision FM Najeriya da ke yada shirye-shiryensa a mita 92.1 Abuja babban birnin tarayya da Katsinan birnin Dukko, sai mita 92.5 a jihohin Sokoto, Kano da jihar Kaduna. A birnin Kebbi ana iya sauraron taskar ta Vision FM ne akan mita 92.9 sai mita 92.7 a jihar Gombe. A koda yaushe kuma za ku iya sauraron mu ta adireshin mu na intanet wato visionfm.ng, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta wato Facebook da Instagram duka akan Vision FM Najeriya domin tafka muhawara kan labaran da muke wallafa muku. Mai sauraro barkamu da warhaka, sunana Abdullahi Abubakar Binga kuma nake kasancewa da ku a taskar ta yau, wanda a cikin ta muke kawo muku labaran duniya da rahotannin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da wasu sassan duniyar. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta buƙaci gwamnatin tarayya ta yaƙi ta'addanci kamar yadda take yi a arewa maso gabashin Najeriya. Rahoton da aka kawo mana yau ya nuna cewa a wannan shekara da ta wuce wato 2021 garkuwa da mutane da kashe-kashen al'umma ya karu. Misali an sace shanu fiye da 10,000 kuma mutanen da aka kashe bana a wannan shekarar da ta wuce 1,129 ya fi wanda aka kashe a 2020 da wurin mutum 255. Majalisar wakilan kasar nan ta sha alwashin binciko yadda bindigogi suka yi batan dabo a rundunar 'yan sandan Najeriya. Saboda haka a yanzu abin da yake gabanmu kuskure ne mu yanke hukunci ba yin da laifi, amma aikin mu ne mu je mu bincika mu tabbatar da ni yanzu mun riga mun samu bangare na auditor general da ya rubuto da bangare na kuduri da wani dan majalisa Tobi Kirchuku ya rezi, sannan da hukuncin da majalisa ta yi. Za ku ji cikon wannan da ma sauran rahotanni har ma da labarin wasanni, amma duka sai bayan mun sha labaran duniya. Jama'a barkamu da warhaka ga labaran duniya mai karantawa Sam'an Ibrahim. An kashe mutum kusan 60 a wani sansani na 'yan gudun hijira a wani mummunan hari da aka kai cikin dare a yankin arewa maso gabas a jamhuriyar demokaradiyyar Congo. A cikin daren ne wasu mutane dauke da makamai suka hada da bindigogi da adda suka farma sansanin Plain Sayo, wanda aka kafa domin tsugunar da mutanen da rikicin kabilanci a lardin Ituru ya raba da gidajensu. Babban basaraken yankin ya bayyana cewa yawancin waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara, inda aka yi musu yankan rago. Hukumar tallafawa 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway NRC, wadda ke samar da kayan agaji a sansanin, ta ce bayan waɗanda aka kashe akwai kuma wasu 40 da aka jikkata. An ɗora alhakin kisan kiyashin a kan ƙungiyar 'yan bindiga ta Codeco, wanda mayakanta suka fito ne daga wata ƙabila da ake kira Lendut, da yawancinsu manoma ne waɗanda suke rikici da makiyayan lardin 'yan ƙabilar Hema. Shugaban ƙasar Gini Bisau ya ce ya tsallake rijiya da baya sakamakon yunkurin juyin mulki da ya ce an ɗau sa'o'i 5 ana lugudan wuta, wanda a cewarsa lamarin ya yi sanadiyar kashe ko jikkata mutane da dama a ƙasar ta yammacin Afirka. An ga mutane suna arcewa daga yankin fadar gwamnatin. Kasuwanni da bankuna sun rufe kofofinsu a yayin da motocin soji cike da dakaru suna ta shawagi a unguwannin yankin. Umaru Siso Embalo ya shaidawa manema labarai cewa yunkurin ne na masu adawa da yakin da yake yi da cin hanci da rashawa da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi. Shugaban ya ce yanzu haka dai ƙura ta lafa kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Da suke mayar da martani a game da wannan lamari, ƙungiyar ECOWAS da Tarayyar Afirka sun yi tir da yunkurin na soji, inda suka buƙace su da su koma barikokinsu, suna mai kashedin cewa za su ɗora alhakin duk wani abin da ya sami shugaba Embalo a wuyarsu. To kuna shan labaran duniya ne daga nan Vision FM Nigeria. An kwantar da wani ɗalibi a asibiti a birnin Mombasa na Kenya bayan da aka yi masa bulala saboda zargin ya yi handamar cin gurasa 5 maimakon ɗaya da aka bashi a makaranta. Ana zargin malaman makarantar da zane yaron da mesar ruwa, amma kuma hukumar makarantar ta ɗora laifin dukan akan ɗalibai 'yan uwansa.
Iyayen yaron sun ce makarantar bata shaida musu lamarin ba har sai bayan mako ɗaya lokacin da yaron ya kamu da rashin lafiya sosai. Likitoci a asibitin sun ce yaron ya samu ɗan rauni a ƙodarsa da kuma marenansa. Hukumomin yankin da abin ya faru sun rufe makarantar bayan da suka je ziyarar bincike kan lamarin. Hukumomi a Lebanon sun kama wani mutum da ya yi ikirarin cewa shi annabi ne da Ubangiji ya aiko shi da saƙo zuwa ga al'umma. Mutumin mai suna Nashat Monza ya fito a wani bidiyo rike da wani sandar katako a hannunsa da wani zane-zanen fenti a goshinsa, inda yake cewa Ubangiji ya aiko shi zuwa ga mutane don ya isar musu da wani saƙo. Haka kuma ya rika kalaman ɓatanci ga wata ƙasa ƙawar Lebanon ɗin wadda ake kyautata zaton Masar ce. Ba dai kai ga gane ainihin mutumin da kuma ƙasarsa ba, ko da yake akwai rahotannin da ke cewa Nashad makaɗi ne da ya taɓa aiki a wani gidan caca da ke ƙasar ta Lebanon. Shugabannin addini a ƙasar sun yi kira ga hukuma da ta ɗauki mataki a kansa. To ƙarshen labaran duniyan kenan. Abubakar gare ka. To a gaida Saman Ibrahim wanda ya karanto mana labaran duniya daga ofishinmu na Gombe. Kuma za ku iya sake sauraron labaran duniyar ta hanyar kiran 321 a layukanku na Airtel kyauta. Yanzu kuma sai jerin rahotanni. Bari mu faro rahotannin taskar ta yau daga jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta Kaduna ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kafa wani yanayi na yaƙi da ta'adda a arewa maso yammacin Najeriya, makamancin na arewa maso gabas. Gwamnan jihar Malam Nasir El-Rufa'i da ya bayyana haka a wani taro na karɓar rahoton tsaro, ya kuma ce akalla mutane 9 ake sacewa a kowace rana a jihar, yayin da ya ce sama da mutane 1000 aka hallaka a shekarar da ta gabata. Daga Kaduna ga Nura Muhammad Ringim da ƙarin bayani. Manyan kwamandojin tsaro na jihar Kaduna, manyan jami'an gwamnati, 'yan majalisar wakilai na jihar da sauran masu ruwa da tsaki ne suka halarci wannan taro na sauraro da kuma karɓar rahoton tsaro na shekarar da ta gabata da kuma kwata ta ƙarshe ta shekarar da ta gabata. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i shine wanda aka miƙa wa rahoton. Rahoton da aka kawo mana yau ya nuna cewa a wannan shekara da ta wuce wato 2021 garkuwa da mutane da kashe-kashen al'umma ya ƙaru. Misali an sace shanu fiye da 10,000 kuma mutanen da aka kashe bana a wannan shekarar da ta wuce 1,129 ya fi wanda aka kashe a 2020 da wurin mutum 255. Garkuwa da mutane kuma kowace rana akalla ana garkuwa da mutum 9 a wannan jiha cikin shekarar da ya wuce. Wayannan abubuwa sun nuna cewa duk kokarin da muke yi da kokarin da jami'an tsaro da gwamnatin tarayya ke yi a wannan masifa na garkuwa da mutane da kashe-kashe karuwa yake ba da gwaba. Gwamnan na jihar Kaduna wanda ya ce ya kamata gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara yawan jami'an tsaro a jihar tare da ba su ƙarin kayan aiki, ya kuma mika wata bukata ga gwamnatin tarayya. Yadda akwai tiyata kwamanda a Maiduguri wanda yake lura da matsalan Boko Haram, ya kamata mu ma nan a arewa maso yamma da jihar Niger a sa mana tiyata kwamanda wanda zai rika aikin shi kawai ya aikin 'yan ta'addan. Yanzu muna da GOC guda 3 wanda suna wannan aiki, da GOC da ke Sokoto da na Wandib da ke Kaduna da kuma GOC da ke Jos wanda yake lura da kudancin Kaduna. Abin da ke faruwa shine in an yaƙe su a wannan karamar hukuma sai su koma wani, domin kowanne GOC yana da sojojin da suke karkashin shi, kowane kwamishinan 'yan sanda yana da 'yan sandan da ke karkashin shi. Ya kamata a samu mutum ɗaya wanda zai jawo duka sojoji da 'yan sanda na sama da na ƙasa domin a yi wannan yaƙi, wanda in za a taɓa Zamfara tabbatar akwai tsari wanda zai hana 'yan ta'addan su shiga Katsina ko su shiga jihar Kebbi kusa. Gwamnan na jihar Kaduna dai na cewa kunci da ayyukan 'yan ta'adda suka sanya jama'a a ciki, har ma nema yake zarta na Boko Haramun. Wannan ta'addanci na jihohin arewa maso yamma yanzu nan ya fi damun al'umma da kashe mutane da rasa zuwa gonakinsu da sauransu fiye da ma Boko Haram. Saboda haka ya kamata a ɗauke shi da zafi fiye ma da zafin da aka ɗauki Boko Haram. Kiran da muka yi kenan kuma muna sake kira
kira ga al'umma su ci gaba da haƙuri domin mun sa musu abubuwa da dama da ya tata musu kamar rufe waya da aka yi 'yan watanni, kuma har yanzu mun hana a amfani da babur, mun hana wasu kasuwanni su buɗe domin a samu ƙarshen wannan abu. Muna kira ga al'umma a ci gaba da dai duba mutane masu ba 'yan ta'addan nan information, wato informants, masu kira su ce wannan ya sai da masara a zo a garkuwa da shi da sauransu. Wayannan mutane suna tare da mu. Jihar Kaduna na cikin jihohin da 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da mamayar garuruwa da karkashe mutane da sace-sacen dabbobi ke ciwo tuwo a ƙwarya. Ƙananan hukumomin Giwa, Birnin Gwari, Cikun da Igabi kuma na cikin ƙananan hukumomin da 'yan ta'adda suka fi shigarwa hanci. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision daga Kaduna. Sai kuma jihar Sokoto duk dai akan batun tsaro. Al'ummar wasu garuruwa ne da ke karamar hukumar Wamako a jihar ta Sokoto ke kokawa game da yadda 'yan bindiga ke musu shawagi a yankuna. A wannan karo wasu 'yan fashi ne suka bi gida-gida inda suka karbi magudan kuɗi ga al'umma. Hakan ne ma yasa al'ummar yankin ke ikirarin cewa za su ɗauki doka a hannunsu domin ga alamu an kai su bango. Wakilin majiyar Sokoton Abubakar Muhammad Jodi ya ziyarci garuruwan da al'amarin ya shafa. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Wannan dai shine karo na uku da 'yan fashi ke shiga yankin na kawar Malam Garba da kuma Barkeji, garuruwan da ke karamar hukumar mulkin Wamakon jihar Sokoto, wanda a wannan karon kan sun bi gida-gida ne suna karɓar kuɗin mutane tare da masu barazanar rasa rayukansu. 'Yan fashin da sun fadira ne a garin kawar Malam Garba inda suka afka a gidan Alhaji Nura, wanda a cewarsa wannan shine karo na uku. Sun yi zuwa ya kai so uku gidana da kusan eki na gare su yan gaskiya. Ga wagga bagalar ba da nake tsaye wurin ta su an muhadin balle ta ina tashi zauni haka kawai sai na ga mutane sama ga mutum 10 suna yawo da bindigogi da hitullu a cikin ɗaki na. Sai gudan ya ce ya ɗauko bindiga ya azabin ga kai, shi kuma ɗayan sai samu ya ɗauko takobi sai dinga buga mai ita ga jiki haka. Ya ce wallahi ta ce ma zai in ba su dama ina da kuɗi cikin durowa. Sai na ja durowa sai su kwashe wannan kuɗin suka ɗauki leda ta suka zuba kuɗin ciki. Kuɗin yana da yawa gaskiya, wallahi suna da yawa, ni kai na gaskiya ban kira kuɗin na sanarwa amma wallahi suna da yawa. Biliya wani matashi ne da 'yan fashin suka yi wata tas a gidansa. Ko da na tashi na zabura ina kalma sai dai na ji an halabin daga cikin gida. Ko da sun tassan sun ci in ba su, na ce musu babu kuɗi. Ko da na juya sai na ga magaji na tare da ni, ya ce min a'a wani kuɗi sun yi rayuwa, saboda rayuwa idan ta hita kuɗi ba su dawa. Na yi musu magana na ce su buɗe jika su ɗauka. Bayan sun kwashi kuɗin da a ciki gaba ɗaya sai sun hako buɗe buhuwa sai suka kwashi tawahin da a ciki gaba ɗaya. Kuɗin walaya ni ko ni da aje da su ban san adadin su, don an sowa kusan 4 yana yi musu. A cewa dai wasu mazauna garin yanzu kan tura ta kai su bango a fara ɗaukar doka da hannunsu, kamar yadda Abubakar Marafa na abin magajin ƙaurar Malam Garba ke bayyanawa. Insha Allahu za mu tsare garin mu da yardar Ubangiji Allah, don duk abin da ya taho cin ma har cikin ɗakin ka to an kai iyaka. Ba za mu bi doka kowa ba, doka Allah za mu bi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuccin ma cikin gidanka yayyake ka to ka yake shi, in ya kashe ka kai shahada, in ya kashe shi kai jihadi. Shi barawo rai gare mu tsoro gare mu, to a mutum ta kai haka an ka cikin gidajen mu wallahi za mu hito mu yaƙi kowa akan haƙƙin mu da rayuwar mu, don mun ga alamar tsaro wallahi dumina, babu tsaro wallahi Najeriya. A hannu ɗaya da yake bayyana yadda 'yan fashin suka shiga a garin Barkeji, magajin garin da Barkeji ya bayyana fatan su na hukumomi su shigo a cikin wannan lamari. Ga dukkan alama suna tare da wani wanda ya san wuraren gidajen, don duk garkar da sun kazo sai ya ce ga gidan wani, kuma shi duk sauran basu huska su ba, amma shi informant ga alama shi ya huska ta yi. Sannan ni kamin su zo gidana akwai wani gidan makwacina da sun kawo zuwa sun ka tsaya nan, wani informant ya ce musu a ba garkata ba ga garkacen gaba. Wannan shi a karo na biyu da suka zo inda nake, kuma duk da suka zo suna zuwa da su makamai, kuma har yau sai mu yi wata guda ga mu kusa ga birni amma duk da shawagi irin surveillance da jami'an tsaro kai ba mu gani, balle mu dan ji sai ga rawan. Kuma muna kira ga gwamnati don Allah in akwai wanda za a yi ta taimaka da outpost na 'yan sanda na Barkeji. A nasa haujin shugaban karamin hukumar mulkin Wamako Alhaji Bello Haliru Gwiwa yayin da ya kai ziyarar jaji a ƙauyukan da 'yan fashin suka afka, ƙauyukan da suka hada da ƙauren Malam Garba, Barkeji, Gidan Baduwa da kuma Asari, ya bayyana cewa gwamnati na iya ƙoƙarinta sai dan bune idan ya yawa baya jin mai. A da can dai an samu irin wannan matsalar fashi da wasu gungun mutane ke yi a cikin wata mota ƙila Hilux. Idan dai ba a manta ba sun taɓa shiga har sau 7 a cikin wata ɗaya a yankin gidan Igwai da kuma Rojin Sambo, inda suka kashe mutane kuma suka yi awon gaba da makudin kuɗi. Haka masu taɓa shiga a Fakon Idi inda suka yi mummunar ta'asa. An dai samu tsayawar su cak fiye da watanni 6. Sai gashi yanzu kuma sun dawo da aika-aikar su. Abubakar Muhammad Jodi daga Sokoto a Nigeria.
An gaida Jodi, yanzu kuma sai babban birnin tarayya. Majalisar Wakilan Najeriya ce ta kwaranye raɗe-raɗin da ake yi cewa batun batan bindigogi 178,459 a rundunar 'yan sanda zai wuce salin alin. Majalisar wacce dama ta kafa kwamiti na musamman bayan samun rahoton batar makaman daga mai binciken kuɗi na ƙasa Adolphus Agugu ta ce sam batun ba zai bi ruwa ba. Wakiliyarmu Madina Dauda ta yi mana nazarin wannan batu ga kuma rahoton da ta aiko mana. Shugaban kwamitin 'yan sanda na majalisar wakilai Usman Bello Kumo ya ce majalisa ba za ta yi sako-sako da irin wannan batun da ya shafi lamuran tsaro ba a daidai lokacin da Najeriya ke kakkaɓe 'yan ta'addan arewa da kudu maso gabashin ƙasar. Usman Kumo ya buƙaci jama'a su kwantar da hankalinsu don ba za a bar akasin ya kawo koma baya ga kada rayuka da dukiyoyin al'umma ba. Magana ne ake akan documentation, magana ne ake magana akan custody, magana ne ake akan maganan procurement, magana ne ake akan wasu abubuwa waɗanda suka jaɓinci dokoki da bin ƙa'ida. Saboda haka a yanzu abin da yake gabanmu kuskure ne mu yanke hukuncin waye mai laifi, amma aikinmu ne mu je mu bincika mu tabbatar da me gaskiya. To yanzu mun riga mun samu ɓangare na auditor general da ya rubuto da ɓangare na ƙuduri da wani ɗan majalisa Tobi Okechukwu ya rezin, sannan da hukuncin da majalisa ta yi na kafa kwamiti kamar na wucin gadi na a zakulo gaskiyar magana a madadin 'yan Najeriya saboda kada 'yan Najeriya su ci gaba da zama cikin rashin tsaro. To ina tabbatar maka matsayina na shugaban wannan kwamiti bi iznillahi ta'ala za mu yi adalci, za mu bincika kuma ba daɗewa ba za mu ga 'yan Najeriya cikakken bayani. Ƙwararre a lamarin tsaro Dr. Kabir Adamu ya ce binciken na da muhimmanci don zai gano gaskiyar halin da rundunar 'yan sanda take ciki don kaucewa fadawar makamai hannun miyagun iri. Dangane da nasaban ko tasirin wannan bincike da kuma halin da ƙasa take ciki ya nuna cewa akwai alaƙa tsakanin makaman da ake da su wanda suka yawaita a ƙasa wanda suke hannu wanda bai kamata a ce suna rike da shi ba da kuma rashin ingancin yadda wayannan bangarori na tsaro suke gudanar da rumbunsu na ajiye makamai. Shi yasa kusan wajibi ne da bangaren zartarwa wanda hukumar 'yan sanda ke karkashinta a matsayin tarayya kenan da kuma majalisa su tashi hubbasa su bincike wannan rahoton su tabbatar da cewa a shekarun nan 19 da aka ambata duk wani wanda yake da hannu da ruwa da saki wanda ya yin aikinsa a hukuntar da shi ya kuma zan hannunka mai sanda ga wayannan wanda suke kai yanzu da wanda za su biyo baya. To sai dai ra'ayin mataimakin kwamishina Ali Alhassan Fage mai ritaya ya sha bamban, yana mai ambata inda yake tunanin makaman ka iya bata ta hanyar hatsari da 'yan sanda ke fuskanta a fagen aiki. Daga wancan lokaci zuwa yanzu din 'yan sanda nawa aka kashe aka karbe makamansu, kuma ko al'amarin 'yan disas din nan da aka yi police stations nawa aka fasa aka ɗebe makaman, domin sai da aka ɗebe makaman sannan aka ƙona aka sa wuta. Kuma 'yan sanda nawa ake kashewa a kullum, karkai mamaki yanzu haka magana nan da muke ma wanda a wani wuri an harba dan sanda an ɗauke makamansa, ba a taɓa kuma harbe dan sanda wanda yake tare da makami an tafi an bar gawarsa da makaman ba, a'a sai an ɗauka. Wannan ne ina gani kawai ya faɗi wannan abu ne saboda ya fito da kansa a san yana aiki, saboda duk a cikin yamutsin labaru a ƙasar nan da wuya dama ka ji labarin auditor general. Kokari da na yi na jin ta bakin rundunar 'yan sanda kan wannan rahoto ya ci tura. Ba wani sabon labari ba ne cafke jami'an tsaro a Najeriya da hannu a aikata miyagun laifuka ko haɗa kai da miyagun iri wajen kisan gilla da neman kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Madina Dauda daga Abuja, Najeriya. Waɗannan rahotanni fa na zuwa muku ne daga nan gidajen rediyon Vision FM Najeriya. A koda yaushe za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye ko ma karanta labaran da muke wallafawa a shafinmu na intanet wato visionfm.ng. Haka kuma za ku iya sake sauraron labaran duniya ta hanyar kiran 321 a layukanku na Airtel kyauta. Ni ne Abdulhadi Abubakar Binga nake gabatar da taskar ta yau. To madalla, yanzu kuma lokaci yayi da zan koma gefe na barku da Ukashatu wakili a filin duniyar sadarwa. Mai saurare Ukashat Ibrahim wakili ne yake lale marhaban da sake kasancewa da kai a cikin shirin duniyar sadarwa. Shirin da ke duba akan abubuwan da suka shafi fasahar sadarwa ta zamani da ma abubuwan da ke kai kawo a kafafen sada zumunta. Shirin dai yana zo muku ne daga nan sashin Hausa na Vision FM Najeriya. Ya sa zakatan wasu sun shagala ta wasa, ya sa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da
To kamar yadda muka yi alkawari, za mu kawo muku ci gaban tattaunawar mu da matashin nan da ya wallafa littafin cikakkiyar kariya wanda ke bayani akan abubuwan da suka shafi kutse akan yanar gizo. A wannan makon Salisu Abdulrazak, ɗalibin ilimin injiniyancin kwamfuta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma shugaban ƙungiyar Arewa Computer Library da ke koyar da ilimin kwamfuta a harshen Hausa, ya yi mana bayani akan dalilin rubuta littafin a cikin harshen Hausa a maimakon harshen Turanci. Idan muka tsaya muka duba za ka ga duk yawancin littattafai da Turanci ake rubutawa, kuma sannan waɗanda ake mahakin ɗin a Arewa ko mutanenmu da ake mahakin za ka ga ba kowa ba ne ma yake jin Turanci, ba kowa ba ne ma ya fahimci yaren Turanci, kuma ake masa wannan abu. To misali idan muka ce za mu rubuta shi da Turanci, so sakon nan fa zai isa ne kaɗai ga waɗanda suke jin Turanci, so kaga kenan sakon bai dai kai yadda muke so ba kenan, shi yasa muka rubuta shi da Hausa. Kuma ba wani abu bane mai wahala, kasancewar ni Bahaushe ne kuma ina nazarin Hausa sosai, yasa na natsu na yi rubutu yadda ya kamata kuma da yaren Hausa, kuma na yi bayani falla-falla a ciki ta yadda duk mutum duk iya yake inda zai karanta zai fahimci abin da ake nufi. So kuma kasancewar Hausa shine yaren da muka fi amfani da shi a Arewa, kuma daman idan ka duba za ka ji Nelson Mandela ya faɗa, ya ce idan kai magana da mutum da yaren shi, da yaren da yake ji, amin, idan kai magana da mutum da yaren da yake ji, wannan abin yana zauna mai a kai a kwakwalwan shi. Amma idan kai magana da mutum da yaren shi, wanda yaren shi ne na iyaye da kakanni, so wannan abin yana zauna mai a rai. Ma'ana dai duk abin da ka koyar da mutum shi da yaren shi, so abin ya fi fahimtar shi, ya fi gane shi akan ka koya mai da wani yare wanda koyan yaren yayi. Shi yasa ko a ita wannan kungiya ta mu ta Arewa Computer Library, karatun da muke koyawa shi ma da Hausa muke koyawa. To kamar waɗanne irin ƙalubale ne ka fuskanta a lokacin da kake rubuta wannan littafin, ko kuma har ma bayan rubuta shi? Ƙalubalen da bai wuce na hana ido bacci, tunda har karfe 3 na dare ina kaiwa wajen yin research da bincike, sannan in yi compiling, sannan kuma in translating zuwa Hausa, shi ma kaga wani babban aiki ne. So gaskiya na ba da lokaci na sosai, kuma na hana ido na bacci domin ganin na rubuta shi. Sannan bayan na kammala rubutawan sai da na samu DSS da 'yan sanda waɗanda suka fahimci ɓangaren technology, ɓangaren kwamfuta, suka duba saboda kar mu wuce doka, kar zan iya sa wani abin da ya wuce doka. So kaga su ma kafin ka fuskance su ma nan dai wani abu ne wanda zaka daɗe kana processing. Na ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, na ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba. To yanzu da aka fara fitar da wannan littafin cikin kasuwa, wani fata kake da shi, ko kuma wani irin canji kake so ka ga littafin ya kawo a cikin al'umma? Ina fatan a ce ya shiga lungu da sako, ba iya cikin jihohin ba, a ya shiga har local government da ward ko ina ya ratsa, kasancewar yanzu ko ina waya ta shiga, ko ina ana ta wayewa da buɗe banki da sauransu. So hakan zai sa a samu sauyi, kaga an samu wato ragen kutse da hakin da ake ma mutanenmu. So in aka samu wannan, to gaskiya alhamdulillahi mutane za su fahimci technology abu ne na a mai da hankali a koya, sannan kuma za su mai da hankali a kan su koyi ilimin. So littafin zai taimake su, shi yasa na ga ya dace mu ringa rubuta irin su, muna tura sakon ta yadda zai amfani jama'a, zai amfani jami'an tsaro, kuma mutane da yawa za su waye akan yadda abin yake, ta yadda mu da kanmu za mu iya kirkiran abubuwa da kanmu wanda zai taimaki kanmu. Kamar misali wata application da ne magana akan ta, ne ma mutanen mu magana akan ta, akan ita wani application idan ka sata a wayanka, da zarar za ka yi tafiya ka sa wayanka a aljihu, ko da kana cikin nafef wani ya zuro hannu, yana zaro wayan za ta fara tsuwa, za ta fara ƙara, kaga za ka gane cewa an ɗaukan ma waya. Haka zalika in caji ka sata ka ɗan fita haka waje, duk wanda ya zo yana cire cajin za ta yi ƙara. So duk irin ta wannan hanyoyin ne ta rubuta irin littattafan nan yana kaiwa gare su, shi zai sa a kula a waye a kai. Akwai matasa da dama waɗanda suna da ƙwarewa da kuma sani akan irin sha'anin da suka mai da hankali a kansa, kamar kai yanzu a bangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa. Zuwa yanzu akwai wani da gwamnati da ya tuntuɓe ka domin ganin cewa irin waɗannan fasahohin da kake da su an aiwatar da su domin amfanin su al'umma? To
sai dai in ce maka jami'an tsaro su ne mutane na gaskiya. Jami'an tsaro akwai manyan jami'ai gaskiya waɗanda nake mu'amala da su kaɗai ne zan iya cewa muna abin da su sai shi kuma minister of communication shi Fantami da yake shi ma yana cikin iyayen kungiyar namu na ACL. To masu saurare a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawar da Salisu Abdulrazak, mawallafin littafin cikakkiyar kariya wanda ke bayani akan duk wani abu da ya shafi kutse akan yanar gizo. A kasance da mu wani makon domin jin mu da wani sabon shirin na duniyar sadarwa. Yanzu kan a madadin shi bakon da kuka ji muryarsa, Ukasha Ibrahim Wakili da na yi hidimar haɗa wannan shirin na kuma gabatar ke cewa na bar ku lafiya. A gaishe ka Ukashatu Ibrahim. Da kuma wannan ne taskar na wannan lokaci ta kammala. Sai dai kafin ne ban kwana da ku a madadin Nasir Sadi Dutsen Amari da ya naɗar mana sauti. Abdulrahman Kabir Jani shine mashirin taskar tsaf kamar yadda kuka ji ta. Ni da na gabatar Abdulhadi Abubakar Binga nake sallama da ku. Amma fa kada ku manta, za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye ko ma karanta labaran da muke wallafawa a shafinmu na visionfm.ng.